Jarumi Adam Azongo ya sha fama da rashin lafiya. Naziru sarkin waka ya kai wa miloniya ɗan Cana ziyara. A satin nan fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood Adam Azongo ya kwanta rashin lafiya ta tsawon kwanaki 3, inda ya wallafa hoton ɗan aljani a shafinsa mai nuni da alamun rashin lafiya, kana ya rubuta ku taya na addu'a. Abokan sana'arsa mabiyansa sun yi ta yi masa addu'o'in samun lafiya, tun daga masu addu'a a sashen tsokaci kama ga masu wallafa hotonsa game da jajanta masa da addu'ar samun lafiya. A jiya jarumin ya fara wallafa hotonsa da ke nuni da lafiya fa ta samu, shi da abokinsa jarumi Jamilu Kocila, inda ya rubuta alhamdulillah, na gode wa kowa da kowa da addu'o'inku, na ji daɗi sosai, Allah ya saka da alkhairi. A wani labarin kuma, Naziru sarkin waka ya kai wa miloniya Abdullahi ɗan Cana ziyara har gidansa bayan aurensa da sati 2. A jiya mawaƙi Naziru sarkin waka ya wallafa wani hotonsa tare da miloniya Abdullahi ɗan Cana rike da hannun juna, inda ya rubuta alhamdulillah, ruwa ta sha, muna godiya kwarai Alhaji Abdullahi Adamu ɗan Cana. Wannan hoto ya ji hankali matuƙa duba da irin cece-kucen da ake akan kyautar motar da aka yi masa a gurin bikin, wanda har ya zama abin magana da zande ga Nazirin, wanda wasu ke ganin ba fa zai samu wannan kyautar ba dan yayi zari. Wasu kuwa na ganin rashin kyautawar masu yi masa zambo, suna kuma yi masa addu'ar Allah ya sa a cika masa alƙawarin da aka yi masa. Ganin wannan hoton ya sake taso da wani cece-kucen, inda wasu ke ganin cewa Nazirin tuni ya je yi wa ɗan Canan har gida saboda ya ji shiru. Yayin da wasu ke ganin ai kamar yadda ya ce ruwa ta sha, ta yi wa alƙawarin aka cika masa. Sai dai rashin ganin hoton motan ya sa wannan zance ba zai zama abin kamawa ba. Kamar yadda kuka sani ne, Naziru na daga cikin mawaƙan da ba sa ɓoye duk wani abin farin ciki da ya same shi. In dai alƙawarin nan ya cika, ba zai taɓa ƙasa a gwiwa ba wajen wallafa hoton motar duniya ta gani. Saboda haka muna zuba ido don ganin yadda wasan zai ƙare. Shi ma Malam Huda Mazaje, wala Allah ya samu a tana da alƙawarin da aka yi mishi na lada ba duwawu.